Kai jama'a wallahi tallahi kuɗi yayi. An ce muku kuɗi bai ba wallahi ƙarya ne. Wallahi ana son kuɗi. Kaga wannan dai wannan malami ne wanda kowa da kowa ya san shi a arewacin Najeriya. Malami ne, babban malami ne. Amma ka duba a cikin wannan bidiyo ɗin yanda yake bayanin yawon shaƙatawa da ya yi a duniya, kuma wanda nan gaba kaɗan zai ƙara wucewa zuwa wata duniyar don neman ilimin duniya da ilimin lahira. To Allah ka tsare shi zahiran wa baɗinan, kuma Allah ka shiga cikin lamarin mu zahiran wa baɗinan, kuma Allah ya sanya shi daga cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuskuren da yake yi na rayuwa Allah ka yafe masa, kuma Allah ka yafe mana gaba ɗaya. A wannan bidiyo da na sa muku za ku ji yanda yake bayani akan wannan ziyarar da ya yi a wannan birnin Alƙahira. Za ku ji yanda yake yadda jama'a suke ta kan cece-kuce akan bayanin gina wannan pyramid ɗin, wato wannan gini na Alƙahira. To mu dai ba abin da za mu ce, cikin addini namu ma har yanzu bata gama cika ba, domin har yanzu ba mu je aikin hajji ba, domin aikin hajji yana daga cikin rukunin musulunci. Duk wanda ko bai je aikin hajji ba ka ga cewa ai musuluncinsa bai gama cika ba. Allah ka cika mana wannan rayuwa, cika mana wannan addinin, ka ba mu ikon zuwa wannan wajen kafin in koma wajen kafin sayyidina Rasulullahi. Ina son kada ka manta ka subscribing a wannan channel namu, sannan ka danna alamar ƙararrawa duk lokacin da muka saki bidiyo zai zo maka. Sannan kada ka manta ka sake min a cikin comment ɗinka ka zanna min sallallahu alaihi wasallam, da kuma Allah ya mana dalilin sanadiyar zuwa maka ka ce amin. Allahumma salli ala Rasulillah. Assalatu wassalamu alaika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dai ci gaban da ake da shi a yanzu, gaskiya ko a yanzu ci gaban da ake da shi ba za a iya gina wani abu ba. Abin da zai dauki waɗannan duwatsun ya jera su haka. Wasu sun ce aljanu ne suka gina aliens, wasu sun ce adawa ne, to adawa nan suka rayu ba. Wasu sun ce an faɗi dai abubuwa da dama dai, sai dai kawai ka gani kaga abin mamaki da aka yi a da, wanda mutanen da suka yi watakila ci gaban ne Allah ya gudanar ya tafi da shi, aka kuma zo aka samu wani ci gaban da ba. Amma gaskiya akwai abin mamaki yadda aka gina wani abin dutse kan dutse saman dutse, kuma dutse manya yadda ma za a dauke su wani irin injina ne suka dinga daukar suna jejjera su haka har aka kai ga wannan tsawo haka. Malum ko kana da wata masaniya game da wannan abu? Wallahi ba wata masaniya. Abin ya wuce ba idan mutum zai gani a cikin sani ne. Yawa shi mutum. Sai mutum kawai ya hasashe amma ba za ka iya sanin ina kai ba. Kai ustaz, ina kake? Ka goshi nan. Ustaz Jafar ko? Jawar Muhammad Awal Albani. To a wannan kai ma ustaz. Mutumin da to ga sunan dai muna godiya ga Allah da ya sa muka shiga wannan kasa ta Masar, kuma muka zo wannan guri wanda dama guri ne na tarihi. Ka zo ne kawai ka ga me ya faru a duniya. Ni yanzu naje uku kenan guraren da ake cewa masu ban mamaki guda uku. Naje Dubai, naga ginin da ya fi kowanne tsawo. Sannan na zo nan naga wannan gini mai ban mamaki. Sai kuma Italy, zamu je Italy yanzu. Naje kuma Paris, naga Paris Tower.